zuciya da jiki na baka shugaba mafita wal jannati dan amina tubata makar ka zuciya da jiki na baka sunan ka sarki Allah rabbana mai sauyin yayi mai dare mai rana sarkin nan da yayi gumi ya sanyi karaba da basira Allah wata waka nake so zan yi tsana wake rasulullahi shugaba da hababan gunta shugaba mafita wal jannati dan amina tubata makar ka zuciya da jiki na baka ka salati ba adadi gurin Mahamudu masoyi shine Muhammadu Rasulullahi kaji wanda ya zarce yayi alihi da sahabban manzo wanda su ne muke yin koyi hada da matansa har ƴaƴansa shayabo sun zamo fitilata shugaba mafita wal jannati dan amina tubata makar ka zuciya da jiki na baka kasashe wutujani har jiyalina mu ban ware ba sannan kasashe mu baban faira in ya suka ji gwarzo babba kaza da shek hadin mu na kinki ba har shehu mutaka dan babba har da shak sani mai ilimi a saka ciki dan kwasin cancanta shugaba mafita wal jannati dan amina tubata makar ka zuciya da jiki na baka uku gaida kai jika na ma'aiki malam sani mai shago da malam dauda na ma'aiki malam hamisu kofa da alhaji nafi'u hadimi na ma'aiki na sako malam ismail faidatu a cikin wakata shugaba mafita wal jannati dan amina tubata makar ka zuciya da jiki na baka salatina na kare yan uwa yanzu zan shiga aiki na yabo gurin sayadin sadati shugaba da hamishan baki mai abubakari mai umar usmanu aliyu sadauki kai muke wa yabo manzo al-mustafa baya kai a nagarta shugaba mafita wal jannati dan amina tubata makar ka zuciya da jiki na baka Assalamu alaika Rasulullahi ne sallama a gare ka amsa ka ce in shigo fadar nan taka manzo kira ni da kanka ni so nake ka saka ni cikin madihan ka manzo na mai maka in tare da yabo a gare ka ma'aiki babatin na tsagaita shugaba mafita wal jannati dan amina tubata makar ka zuciya da jiki na baka zaman ka huta alfaharin mutanen makan da madina kaga wanda ta'ala ke kishin sa manzo mahaifin nana ganka ko a mafarki annabi ne fashi ne cikar burina rahatul arwahu rasulullahi kai ne silar shari'ata shugaba mafita wal jannati dan amina tubata makar ka zuciya da jiki na baka ya aiko kowane cikina da iyaka kafin a aiko su sai sun yarda idan ka zo za su taro su bi ka kai ko saboda isar ka ma'aikina duk duniyar aka baka wa aka yi wa hakan kuma bayan namu babu ce a musata shugaba mafita wal jannati dan amina tubata makar ka zuciya da jiki na baka
shugaba mu fita wani jannati dan Aminatu ba ta mu ka zuciya da jiki na baka kamilil ikmilu aba alqasim kai ne abin faharin mu kuma ta'ala ya baka gaba mu mun tabbata kana kaunar mu kake raban aljanna ba ko kwanto annabin muka ba mu dan isar Fatima ummul husnaini shugaba a amsa bukata shugaba mu fita wal jannati dan Aminatu ba ta mu ka zuciya da jiki na baka ya rasulul malahim annabi sannu gwarin zo gagara gasa a jayayya da ma'aiki wanda ya ja ya gane kuransa mai cikar daraja ne Allah ma da kansa yana gaishe sa sannan nurin mudar zamani na bi ka manzo a soka a huta shugaba mu fita wani jannati dan Aminatu ba ta mu ka zuciya da jiki na baka kyakkyawa ne kyansa ya zarce ma a misalta ya fi Yusuf balle bulki yan uwa kar ma a kwatanta ya fi kowa annabi gun kyawun hali har ma da nagarta ya bashirin nasirin ango na Khadija hasken tafiya ta shugaba mu fita wani jannati dan Aminatu ba ta mu ka zuciya da jiki na baka Nasarun Mansur kalamullahi annabi Musiraja Katimul anbiya wa kan kaunar ka san babatun ja inja Sayyidil abrar dalilin kairati kai na kama hujja tilas asaka ya baban Ibrahim shugaba mai tuta shugaba mu fita wani jannati dan Aminatu ba ta mu ka zuciya da jiki na baka a gurin Allah ta'ala ina wani gaka Hamidun Mahmudu abin ƙaunar mu dai a bar mu da sanka me yawan alkhairi kowa nasa manzo muna bayan ka zuciya da jiki na baka shugaba ya silar babata shugaba mu fita wani jannati dan Aminatu ba ta mu ka zuciya da jiki na baka da Abdullahi ma'aiki annabi Musbahu mai cika da kamala mai kyawun sufa adali mai sulhu ya nabi taubata sirrin lahi annabi mafasihu sayyidin mursalina aba alqasim ya fi kowa kyauta shugaba mu fita wani jannati dan Aminatu ba ta mu ka zuciya da jiki na baka Alhamdulillah nan ne zan dakata a cikin waƙata da wa manzo mahaifin nana shugaba karbe ta kaji ta baban gida sun ga karmi a cikin sani ne na dan shirya ta ya rasulun nabi da kai na fake ma'aiki shigo harakata shugaba mu fita wani jannati dan Aminatu ba ta mu ka zuciya da jiki na baka shugaba mu fita wani jannati dan Aminatu ba ta mu ka zuciya da jiki na baka